Bismillahir Rahmanir Rahim. Hudu bar mu na wannan makon tana da taken la dubba da haƙoƙi na bai daya da tasirin su wajen gina al'umma da ci gaba. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin Talikai wanda a cikin littafin sa mai girma yake cewa Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qiyaman millata Ibrahim hanifa wama kana min al-mushrikin. Ba'ana ya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ka ce musu lallai ne kam Ubangiji na ya shiryatar da ni zuwa ga miƙaƙƙiyar hanya. Addini ne tsayayye da Annabi Ibrahim mai bautan Allah yake a kai. Lallai ba ni a cikin masu haɗu da Allah da wani a wajen bauta. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Ina shaida cewa lallai shugabanmu kuma annabinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa, wanda a cikin hadisinsa mai tsarki yake cewa Ubangijina ne ya yi tarbiyyata ya kuma kyautata mini tarbiyyar. Ya Ubangiji ka yi masa salati da tsira da aminci, shi da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi tafarkinsu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Bayan haka addinin Musulunci ya zo da wani cikakken manhaji da yake tsara dangantakar mutum da Ubangijinsa, da dangantakarsa da sauran mutane, da dangantakarsa da ɗaukacin halittu baki ɗaya. Babu shakka shari'ar Musulunci tana cike da tsare-tsare na bai ɗaya da suke bayar da gudunmuwa matuƙa wajen ɗaukaka al'umma da ci gabanta gami da haɓakarta. A cikin waɗannan ladubba akwai ladabin neman izini. Lallai addinin Musulunci ya shar'anta neman izini, ya kuma sanya shi cikin ladubban Musulunci da suke kiyaye keɓantuwar mutane. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha dhalikum khairul lakum la'allakum tadhakkarun. Ma'ana, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, kada ku soma ku shiga gidajen da ba naku ba har sai kun nemi izini, kun kuma yi sallama ga masu su. Yin wannan shi ne mafi alheri a gare ku ko za ku wa astukutuna. Haka ma annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karantar da mu yanda ake neman izini da kuma ladubbansa, inda a cikin abubuwan da ya koyar da mu akwai mai neman izinin ya fara da sallama sannan ya faɗi sunansa. Wani mutum ya zo ya nemi izinin shiga wurin annabi sallallahu alaihi wa sallama a lokacin yana cikin ɗaki, sai ya ce in shigo? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa hadiminsa, tafi wajen wancan mutumin ka koya masa yadda ake neman izini, ka ce masa ya ce assalamu alaikum in shigo? Sai mutumin ya ji, sai kuwa shi ma ya ce assalamu alaikum in shigo? Sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya masa izini ya kuma shiga. An ruwaito hadisi daga sayyidina Jabir ibn Abdullah, Allah ya kara yarda da shi, ya ce na zo wurin annabi sallallahu alaihi wa sallam sai na kwankwasa kofa, sai ya ce wane ne? Sai na ce ni ne. Sai ya ce kai ne? Kai ne? Kaman dai bai so wannan kalma ba. Haka ma a cikin waɗannan ladubba da akwai ladabin wato rufe ko kuma kawar da idanu da rashin kurawa kofa ido, sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ai dama an shar'anta neman izini ne saboda ido. An ruwaito wani hadisin daga sayyidina Sa'ad ibn Ubada, Allah ya kara yarda da shi, yana cewa wata rana ya nemi izini alhali yana fuskantar kofa, sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce masa kada ka nemi izini kana fuskantar kofa. Haka ma an ruwaito cewa idan annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo bakin kofa yana son ya nemi izini baya fuskantar kofar, sai ya tsaya ko dai a dama ko a hagu, idan an yi masa izini shikenan sai ya shiga, idan kuma ba a yi masa ba sai ya juya. Haka ma a cikin manyan ladubban da Musulunci ya kwadaitar a kansu akwai ladubban hanya da wuraren taruwar mutane. Lallai addinin Musulunci ya baiwa hanya wasu haƙoƙi da suka wajaba a kiyaye, inda annabinmu sallallahu alaihi wa sallama yake cewa a hirɗinku da zama a kan hanya, sai suka ce ya manzon Allah ba mu da yanda za mu yi, domin nan ne wajen hirarmu
inda muke magana da junanmu sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yace idan kun dage sai kun zauna a gurin to ku baiwa hanya haƙinta sai suka ce menene haƙin sai yace kawar da ido da rashin cutarwa da mayar da sallama da yin umarni da ayyukan alheri da hana munana haka ma sallallahu alaihi wa sallama yana cewa imani ya kaso kaso 70 da wani abu ko kuma kaso 60 da wani abu mafi girman su shine fadin la ilaha illallah mafi kankantar kuma shine kawar da wani abu mai cutarwa daga hanya kunya ma kaso ne daga cikin kasan imani ya zama dole ga duk wanda yake amfana da hanya ko wani wuri na amfanin mutane ya kiyaye wannan wa kiyaye wajen rashin daga murya ko yin magana da muryar da za ta damu mutane da rashin yin dariya da muryar da akwai cutarwa ga wasu da rashin jefa kazanta ko wani abu mai cutarwa akan hanya ya zama yana sanya su a wuraren da aka tanada domin haka hasali ma dole ne sai idan ya ga ire-iren waɗannan abubuwa ya kawar da su haka ma dole ne ya nisanci duk wani abin da zai hana yin amfani da hanyar kamar yadda ya kamata ko da kuwa ta hanyar cutarwa da masu cutar da masu wucewa ne da ta hanyar kallo ko tsokana ta harshe ko kuma yin a hakan a aikace a cikin irin waɗannan ladubba akwai ladubban tsafta lallai addinin musulunci ya sanya tsarki da tsafta na jiki da na tufafi da na wuri sun zama abubuwan da ba za a taɓa yiwa a cire su daga cikin shari'ar musulunci ba daidai da kimar su a rayuwar mutane da kuma ci gaban su saboda haka ne addinin musulunci ya kwadaitar da wasu ladubba da za su sanya hai'ar mutum ta fito da kyau ta yanda ba zai zama abin kyama ga sauran mutane ba lalle Allah madaukakin sarki ya yabi mu'minai da suke kaffa kaffa akan tsaftar jukunan su masu tsarkake zahirin su da batinin su Allah madaukakin sarki yana cewa inna Allaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin ma'ana lalle Allah madaukakin sarki yana son masu yawan tuba yana kuma son masu yawan tsarki manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa lalle Allah mai tsarki ne yana son abu mai tsarki mai tsafta ne yana kuma son abu mai tsafta haka ma sallallahu alaihi wa sallama yana cewa tsarki rabin imani ne haka ma sallallahu alaihi wa sallama ya ga wani mutum gashin sa yayi batsai sai sallallahu alaihi wa sallama yace shin wannan mutum bai sami abin da zai natsar da gashin sa bane ya kuma ga wani mutum ya sanya tufafi marasa tsafta sai sallallahu alaihi wa sallama yace shin wannan mutumin bai sami abin da zai wanke tufafin sa bane haka na a cikin waɗannan ladubba akwai ladubban tattaunawa lallai tattaunawa hanya ɗaya ce daga cikin hanyoyin kusanta juna da gyara fahimtoci lallai addinin musulunci ya buɗe kofofin tattaunawa tsakanin mutane gaba ɗaya domin su sada su zuwa ga shari'a gami da gaskiya ba tare da damuwa ko wani kaidi ba sai dai duk da haka dole ne a nisanci sukan juna da yi wa juna izgilanci ko tazartarwa a cikin tattaunawar Allah madaukakin sarki yana cewa wajadilhum billati hiya ahsan ma'ana ka tattauna tare da su a cikin abin da shine yafi kyau haka ma a gurin wani wurin Allah madaukakin sarki yana cewa wa kulli ibadi yaqul lati hiya ahsan ma'ana ka fada wa bayina su fada abin da shine yafi kyau annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa mu'mini ba mai yawan sukan mutane bane ba kuma mai yawan la'antar su bane ba kuma mai yawan alfasha bane ba kuma mai kalaman batsa bane dole ne tattaunawar ta zamo a yanayi mafi kyau a gina ta kan ginshikin ilimi da bincike na gaskiya da kuma kulawa da hali game da yanayin da ake ciki haka ma akwai tabbatar da labari da jinkirtawa kafin a yada shi Allah madaukakin sarki yana cewa يا ايها الذين امنوا ان جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا ان تصيبوا قوما بجهاله فتصبحوا على ما فعلتم نادمين معنى يا كو wanda kuka yi imani idan wani fasiki ya ketare shari'ar Allah ya zo muku da kowani irin labari to ku bincika ku tabbatar da gaskiyar sa saboda kada ku cutar da wasu mutane da ba ku su da haƙi ba ku san haƙiƙanin su ba hakan sai ya sanya ku yi nadama akan abin da kuka aikata kuna ina ma ba ma'aikata haka ba a lokacin da bayani ya bayyana cewa lalle ba su da wani laifi
manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa bin abubuwa a hankali abu ne daga Allah, gaggawa kuwa daga shedan take zuwa. Da inda sallallahu alaihi wa sallama yake cewa yin jinkiri a komai banda a cikin aikin lahira. A wani wurin ma yana cewa mutum ya kai matukar ƙarya idan yana yayata duk abin da ya ji. A cikin ladubba akwai rashin maimaita jita-jita ko yin ruwa da tsaki a cikinta, domin yawan maimaita ta tamkar bayar da gudunmuwa ne wajen yadawa. Lallai yada jita-jita tana ƙara yaduwa ne idan ta sami harsunan da suke maimaitawa, da kuma kunnuwan da suke sauraranta, da kuma zukatan da suke karɓa su kuma gasgata. Allah madaukakin sarki yana cewa istalqaunahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilm wa tahsabunahu hayyinan wa huwa indallahi azim. Ma'ana, lokacin da kuka furta shi da harsunanku kuma da bakunanku kuke faɗin abinda ba ku da cikakkiyar masaniya a kai, kuna ganin hakan abu ne mai sauƙi, alhali a gurin Allah abu ne mai matuƙar girma. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wanda duk yayi imani da Allah da ranar lahira, to kada ya cutar da makwabcinsa. Wanda duk yayi imani da Allah da ranar lahira, to ya girmama baƙonsa. Wanda duk yayi imani da Allah da ranar lahira, to ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. A cikin manyan ladubban da addinin musulunci ya zo da su akwai kwantar da murya. Ma'anar haka kuwa shi ne kada mutum ya ɗaga murya sama da ƙima a gaban waɗanda suke sama da shi. A cikin wasiyoyin Luqmanul Hakim, Allah maɗaukakin sarki yana cewa waqsid fi mashyika waqdud min sautik inna ankara al-aswati la sautil hamir. Ma'ana, ka taƙaita tafiyarka ka kuma kwantar da muryanka, domin lalle muryar da ta fi aka fi ƙi ita ce muryar jaki. Tabbas Allah maɗaukakin sarki ya yabi waɗanda suke kwantar da muryoyinsu, musamman ma a halarar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah yana cewa innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubuhum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Ma'ana, lalle waɗanda suke kwantar da muryoyinsu ƙasa a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam saboda girmama shi, waɗannan su kaɗai su ne waɗanda Allah ya tsarkake zukatansu saboda tsoron Allah. A zukatan nasu babu wani wuri da ba na tsoron Allah ba. Suna da mayan wacciyar gafara da za ta share dukkan zunubansu da kuma lada mai yawa. Haka ma a cikin ladubban akwai shiryatar da wanda ya ɓace hanya. Ma'ana, shiryatar da shi wajen bayyana masa hanya ko haɗa shi da ɗan jagora da zai kai shi inda yake nema. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, a hirɗinku da zama a kan hanya. Sai suka ce, ya manzon Allah, ba mu da yanda za mu yi, domin nan ne wajen hirarmu inda muke magana da junanmu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, idan kun dage sai kun zauna a gurin, to ku baiwa hanya haƙƙinta. Sai suka ce, menene haƙƙin? Sai ya ce, kawar da ido da rashin cutarwa da mayar da sallama da yin umarni da ayyuka ma alheri da hana munana da kuma shiryatar da wanda ya ɓaci hanya. Wannan kenan, ina nema wa kaina da ku gafara daga Allah maɗaukakin sarki. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Ina shaida cewa lallai shugabanmu kuma annabinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa. Ya Ubangiji, ka yi masa salati da tsira da albarka, shi da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi tafarkinsu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Ya 'yan uwana musulmai, akwai wasu ladubba na bai ɗaya masu matuƙar muhimmanci da ya kamata kowane musulmi ya yi ado da su. A cikinsu akwai taimakon wanda yake cikin matsala da damuwa, domin musulunci ya sanya hakan a cikin ayyuka mafiya karamci da ake kusantar Allah maɗaukakin sarki da su. A ruwaito hadisi daga Abu Dharrin, Allah ya ƙara yarda da shi, shi kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, babu wani rai na ɗan adam face akwai sadakar da zai bayar a kowace rana. Sai aka ce, ya manzon Allah, ta ina za mu samu abin da za mu yi sadaka da shi? Sai ya ce, lallai ƙofofin alhairi yawa ne da su, tasbihi da tahmidi da takbiri
da tahlili da bayar da umurni da aiki mai kyau da hana mummuna aiki da kawar da abubuwa masu cutarwa akan hanya da jiyar da kurma da yi wa makaho jagora da nuna wa mai neman wani abu abin da yake nema da yin tafiya domin yayewa wanda yake cikin damuwa damuwarsa da yin amfani da dukkan karfi wajen taimakawa mai rauni duka waɗannan sadaka ne da kake yi wa ranka haka ma a cikin ladabban akwai taimakon masu rauni da masu bukatu na musamman ma'ana na kasassu domin irin wannan taimako maslaha ce ga mawadaci kafin ta zama maslaha ga talaka domin an samar da daidaito kenan a cikin rayuwa maganar sayyidina ali ibn abi talib Allah ya kara yarda da shi ne dalilin inda yake cewa Allah ya wajabta samar da abincin talakawa ne a cikin dukiyar mawadata babu talakan da zai ji yunwa face sakamakon rowar mawadaci kuma lalle Allah madaukakin sarki zai tambaye su akan haka irin wannan bayar da kulawar ci gaba ne mai muhimmanci a ƙasa lalle kulawa da su haƙƙi ne da ya wajaba akan al'umma lalle Allah madaukakin sarki yana kusa da waɗanda zukatansu suka rusuna mai kuma yawan tausayi ne ga duk wanda yake tausayin bayansa baya tozartar da kowa irin aikin kowane irin aikin alheri ko da kuwa magana ne mai dadi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa kada ka so ma ka kaskantar da aikin alheri ko da ka hadu da dan uwanka ne da sakakkiyar fuska haka ma sallallahu alaihi wa sallama yana cewa shin ma wai za a taimake ku ne a kuma azauta ku ba domin masu raunin cikin ku ba lalle Allah zai taimaka ma bawa muddin bawa yana taimakon dan uwansa a cikin waɗannan ladubba ma akwai girmama babba ta hanyar rausa sa masa da kuma rashin yin masa rashin kunya dole ne a girmama shekarunsa da kuma ne kusanci kasancewarsa wanda ya riga kasancewa a cikin addinin musulunci a bashi girmansa da matsayinsa shi ma babba an umarce shi da ya tausaya wa na ƙasa da shi da nuna masa jin kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa babu wani musulmi da zai girmama mai furfura face Allah ya hore masa wanda zai girmama shi idan ya kai shekarunsa wannan kam wani shafi ne da yake nuna girma gami da darajar da addinin musulunci yake da shi a fagen jin kai da rangwame da kuma adalci inda muhimmanta wato da kuma muhimmanta girmam dan adam Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sanya yin biyo mai furfura da mahaddacin alqur'ani da shugaba adali ladabi a matsayin hanya ce ɗaya daga cikin hanyoyin girmama Allah madaukakin sarki Annabi mu sallallahu alaihi wa sallama yana cewa laye a cikin girmama Allah akwai girmama musulmai mai furfura da mahaddacin alqur'ani da haddarsa bai kai shi zuwa ga wuce gona da iri ba sannan kuma bai kaurarcewa alqur'anin ba da kuma girmama shugaba mai adalci haka ma sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wanda bai tausaya wa karamin cikin mu ba bai kuma girmama babban cikin mu ba bai kuma bayar da umurni da aiki mai kyau da hana munana ba to lalle babu shi a cikin mu lalle ingantacciyar fahimta game da rangwame musulunci bata shardanta mai furfuran ma ya zama musulmai ba domin ya zo a cikin hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bayar da wani kaso ga wani gida na bayahude kuma sannan aka ci gaba da basu wannan kaso a duk sanda aka raba wani kaso ga kuma sayyidina Umar ibn Abdul Aziz Allah ya kara yarda da shi ya rubuta wa ɗaya daga cikin gwamnoninsa a Basra cewa a bangaren ka ka duba waɗanda suka tsufa suka kuma sami rauni ya zamana suna samun su ya dan ja da baya cikin kafiran amana ka ba su abin da zai gyara al'amuransu daga baitul malin musulmai haƙƙin al'umma ne akan ɗaiɗaikun mutanen ciki da su kiyaye manyan maslahohin al'umma alal misali idan mun ɗauki mas'alar ƙaruwan yawan al'umma za mu ga iya tabbatar da abubuwa guda biyu na farko wani yana kallon idan yana da iko kuma ya zama ne mawadaci shi iko da ake nufi ba wai ya takaita ne kawai akan kuɗi kawai ba abu ne da ya haɗa iko na kuɗi da na iya tarbiya da duk abubuwan da hakan ya ƙunsa a ɓangarorin kulawa ba kuma ikon mutum ɗaya ne abin kallo ba a abubuwa ne da ya zarce ikon mutum ɗaya a matsayinsa na shi ɗaya ya kai zuwa ga ikon daula
wajen samar da dukkan muhimman abubuwa da al'umma take bukata wadanda mutane daidai kun su ba za su iya samar wa kawunan su ba saboda haka daga nan zamu gane cewa lallai ikon da kasa ko daula take da shi shine muhimmin abin dubawa wajen magana akan karuwar yawan al'umma duk wanda kawai kansa ya sani to san ma bai kamata a ce ya rayu ba musamman tasirin wato musamman mummunan tasirin karin yawan al'umma mara kan gado ba wai ya tsaya ne akan mutum ko dangi daya bane kawai a abu ne da yake cutar da kasa don da bata mai da ilimi a wajen bata baiwa ilimi muhimmanci wajen warware masalan karuwar yawan haife-haife ba haka ma ba a gwada yalwa ko kunci a wannan masala da mutane daidai ku nesa da yanayin kasashe da kuma karfin ikon tattalin arzikin da suke da shi abu na biyu lallai kankanuwar al'umma mai karfi tafi alheri akan al'umma mai tarin yawa da kuma ga kuma rauni wanda ba ta iya tabuka komai wanda annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sifanta ta da yayin da ruwa ya koro saboda yanayin wasu kasashen yanayin da wasu kasashen suke ciki na gazawa wajen samar da muhimman kayan aiki a bangarorin lafiya da ilimi da abubuwan more rayuwa ga kuma yawa shine zai kai su zuwa ga yawan karmami da ruwa ya koro kowane mai hankali ya san cewa idan aka sami cin karo tsakanin kyautata abu da yawaitarsa to babu shakka kyautatawarsa ne abin gabatarwa akan yawaitarsa a nan ne kaɗan mai ƙarfi zai zarce abu mai yawa kuma mai rauni ko da so dubu ne saboda yawan da ya gadar da rauni ko jahilci ko ci baya wanda ya zamo nauyi da ƙarfin da ƙasa take da shi ba zai iya ɗauka ba hasali ma bai kamata ta ɗauka ba to irin wannan yawan ne annabin sallallahu alaihi wa sallama ya sifanta da yawan karmami da yayin da babu wani amfani a tare da shi yawa ne mai cutarwa ba mai amfanarwa ba ya Allah ubangiji ka shiryatar da mu zuwa ga kyawawan ɗabi'un da babu mai iya shiryatar da mu zuwa gare su sai kai ka kuma nesanta mu da munanan ɗabi'un da babu mai iya nesanta mu da su sai kai ka sanya mu zamo cikin tsarkakan bayinka kai salati da aminci ga shugaban mu annabi Muhammad da alayansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo hanyarsu da kyautatawa Allahumma amin assalamu alaikum wa rahmatullahi